Soyayya, lubayya, soyayya, lubayya, Ahmad surayya, Allahu ya haɗa ku, ba wanda zai raba ku, lan auren ku dole in zo. Budurwar kana da kamala, Ahmad na taya ka da murna, surayya kin yo dace, Ahmad yana sanki. Budurwar kana da kamala, Ahmad na taya ka da murna, surayya kin yo dace, Ahmad yana sanki. Farin cikin soyayya shine farin cikin 'yan mata, ashe idan soyayya ma rauni yana aje makanta. Idan tunani na yayi daidai, surayya ke ce 'yar gata, a zuciyar shi Ahmad ya kora dukkanin 'yan mata. Masoya na juna ba su rabuwa a soyayya, idan rabuwa ta zo kuka ba zai dakata ba. Farin hali ga nazari, surayya mai tarbiya ce, Ahmad ya ce sai ke zuciya kin yi face, yana son ki sosai in yarsa ki yau zai makance, yana tuna ki sai surutu kamar fadauta ce. Budurwar kana da kamala, Ahmad na taya ka da murna, surayya kin yi dace, Ahmad yana sanki. Salam alaikum mutanen gyaza ne kuna furge ni, matasan ku sun iya nema ko ina ko ta dama da hauni. Ni musamman 'yan mata kyan ku shi ke rudani, yanzu ni ma na shawarar gyaza sanyo aure. Budurwar kana da kamala, Ahmad na taya ka da murna, surayya kin yo dace, Ahmad yana sanki. Biyayya tana sa aure da dewa idan an yi, surayya ta ce Allah sa gidan kaza ta tsufa, Allah ya kai mu ranar aure dole in zo nan fa. Yanzu ni zan koma sarka abokin nasu